فحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. صدق الله العظيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في العبادة والخلق والتقدير، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبد الله ورسوله بلغ رسالة ربه وهدى الناس إلى صراط الله المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، yawwa al'ummar musulmi da muka taru a wannan masallaci mai albarka, masallacin jama'atu izalatul bid'a wa taqatis sunna reshe na wannan jiha ta mu ta Kano, manyan malamai, shugaban majalisar malamai, mataimakin majalisar malamai na biyu, sauran malamai, sattaran malamai, shugaban agaji, sauran malamai na sauran local government da waɗansu gurare ciki da wajen wannan jiha tamu, daraktan agaji, ɗan agaji da sauran waɗanda muka samu kanmu a wannan taro mai albarka, wannan masallaci mai albarka wanda muka zo daga gurare daban-daban, da waɗanda suka zo don gabatar da ayyukan da za a samu nasara cikin gudanar da wannan taro, musamman masu ɗan jarida, jami'an tsaro na ciki da na waje, da sauran ɗan jarida da masu ɗauke-ɗauke amma na hoto na taro, ba na wayar masu taro ba. Gaba ɗaya ina yi musallama ilin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin nufinsa da ikonsa da kaddarawarsa ya sanya wannan rana ta 12 a watan Rajab na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga mahaifarsa farkon, inda aka fara yin wahayi na Alkur'ani, birnin Makka zuwa birnin hijira, birnin Madina, shekara 1441, wanda ya yi daidai da 8 a watan 3 na miladiya ta 2020 a kalandar irin ta albashi. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin nufinsa da ikonsa ya sanya ko ya kaddara wannan rana
gabatar da wannan wato haduwa da wannan taro mai albarka wanda muke fatan Allah subhanahu wataala ya sanya alkhairi da albarka a cikin wannan taro dukkan abin da ake nufi ko ake bukata na ayyukan alkhairi wanda yayi wannan ya zama dalilin wannan haduwa ta mu Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da shi ubangiji subhanahu wataala dangane da abinda ya shafi bada taimako ko haduwa ko bada taimako ko agaji domin ciyar da addinin musulunci gaba wannan aiki ne na magabata aiki ne mai lada wanda Allah subhanahu wataala ya tabbatar da shi da ladansa da sakamakonsa a cikin littafinsa mai tsarki haka a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin waɗannan ayyuka da makamantansu na neman agazawa addinin musulunci suka yi ta gudana a lokuta daban-daban babu laifin idan muka bada misali guda ɗaya ko da a gurguje misali bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira ya ban Makka zuwa Madina a shekara kamar yadda malaman sira suke faɗa shekara ta takwas ko wajen ƙarshen shekara ta takwas da hijira har zuwa farkon shekara ta tara malaman sira suna kiran waɗannan watanni cikin waɗannan shekaru suna kiran su awulufu shekarun da wato tawaga ta al'umma daban-daban suke ta kwararowa zuwa birnin Madina domin su zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su yi canfa su kafi huta su koma zuwa garurrukansu domin ci gaba da yaɗa addinin musulunci kan hanya tsakanin Makka da Madina ko wani babban gari wanda ya tattara wata ƙabila daga cikin ƙabilun Larabawa ita ce ƙabilatu Muzaina duk wanda ya taho daga Makka ko ba daga Makka yake ba in zai shiga birnin Madina sai ya biyo ta kan wannan babban gari na ƙabilatu Muzaina sannan ya tafi ya shiga ya je Madina wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan tafiya ko biyowa wannan hanya da mutane suke yi suna zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara jawo hankalin wannan ƙabila musamman shugabansu Norman bin Muqallid al-Muzani wanda wannan shugaba na wannan ƙabila a ƙarƙashin sa shine jagora shine shugaba shine hakimi na wannan gari na wannan ƙabila yana da sauran yan uwa wanda suka haɗa uba ɗaya mazaje guda goma su goma sha ɗaya ne kenan a gidansu gidansu babban gida ne sannan kuma ga wannan ƙabila da yake jagoranci suna da rinduna ta sojojinsu wanda suke amfani da su a wajen yaƙi ko kare gari ko mutuncinsu kamar yadda aka san rayuwar wannan lokaci rayuwa ce wanda ake zaune ba ƙarƙashin wata gwamnati guda ɗaya ba sai dai kowane gari ko kuma kowace ƙabila ta yi wa kanta sojojin da za ta bai wa kanta kariya don ta kare kanta daga duk wani hari daga maƙiya da zai taso mata wannan shugaba Nu'man yana da sojoji mahaya dawaki har kimanin 400 ga kuma ɗan uwansa guda goma cikin wannan lokaci da ake ta zuwa ana kai canfa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana karɓar addinin musulunci yawancin matafiya ma in za su zo in za su shiga Madina sai sun yada zango wajen wannan ƙabila
ta Muzaina haka in sun fito sukan yada zango wajen wannan kabila ta Muzaina sai zama garin nan ko kabilan nan ta Muzaina garin su sai zama kamar wata tashace duk tawaga ko bakin da za su je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai sun biyo ta nan sun tsaya a nan haka idan zuwa za su yi ko dawowa sai sun biyo ta nan sai zama din labarin da suke ji dangane da abin da yake fitowa daga Madina wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa jin wani labari sai alkhairi alkhairi ne ai ko wannan fiyayyen manzo Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ya da jawo hankalin shugaban wannan kabila Nu'man bin Mukrim al-Muzani lannan yayi tunani ya kwana cikin tunani ya wuni cikin tunani sai ya kira mitin na majalisarsa ya kira mitin na gaggawa ya ce muna zaune ga mu tsakaninmu da Madina tsakaninmu da wannan manzo yan tafiya ce yar kadan mutane suna zuwa daga gurare daban-daban su je wajensa kafin mutane su je wajensa sukan tsaya wajenmu sai mu ji labarin alkhairi wanda ya shafe shi haka in sun je sun dawo lam nasma'u anhu illa khaira labarin alkhairi kadai muke ji a game da shi yace ina ganin babu hikima ko tunani a tare da mu ya zamanto a ce wannan alkhairi ana ta zuwa daga nesa ana ibansa mu muna nan zaune ba mu je mu kai mubaya'a da can fa muka shiga cikin waɗanda suka karɓi wannan alkhairi ba yace dan haka ni na yanke da kira ku taron nan ba shawara nake nema ba ba izini nake nema ba yace a matsayina na shugaba ba kuma zan hanya in tafi Madina wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in shiga cikin jerin wanda za su ba da gudunmawa dangane da